kawo kuran nan mana ko kwallon gurba gida ba ya kawo tashi ashe da mu ba kura ba kana mata ba kai bala yau bala ka san furacce sai an bi ta a hankali za ta damu na san haka ke sani na samu damu dole mu zama dole rasha in ga miki in ce kwan ɗaya ba har zani ne to sai ka faɗa ban mata ya na san ba za a fasa ba kayan Allah ai na annabi ne ai a ce an diba din yadda su ne ba magana ina wani ba tukuna dama ka zo garin kiran kuma shine a'a saboda ni ba ubanka bane ba waya ma za ka zo ko waya baka yi mun za ka zo ba ko wallahi lokacin da na ne kawo na gaji kuma magariba ta yi ina zama kawai sai bacci ya kwashe bacci ya bi ni ko a'a da zaka to ka yi min waya baka yi min waya ba da ka dawo ka zo ka samu komai dare baka zo ba bacci ya bi mutunci ko ba haka bane kawo ranka ya bata na ce duka ne zaka yi kada ki a ba cin dan bori ba ka gani na cin magani ne sabon dan bori ka gani akan cin magani ka da kin na ce maka ni ce ko duka da zai aka gani na cin magani ka ba dukan na ana ga gidan kin gani ko kin ga wannan yaran kin ga na ji ina ga miki to me yayi ni ban ga wani abu bai komai ba ban gani ba in ya zubar da ni aka nemi gawa ta kuma furafa da ka batta wa ka barwa ba za ka sha ba abokina ni dai ban gane kamar ne gaba ɗaya kuma ina ta duba wajen ka san abinka da wanda bai san gurin ba gaskiya ne abokina to shikenan ba ga shi komai ya kammala ba gaskiya ne to ya garin lafiya lau ya hanya lai a jiya nan na shigo amma da yake irin shigo wannan ce ta mangariba already na gaji kuma kawai sai na dan zauna huta kenan kuma kai babu ziyara ba zuwa ba ganin gida abokina wallahi mahaifin nawa ne da iyayena aka yi magana da su ko an yi hutu kan na da in tafi gidan wani kawo na can dole sai na yi kandi to tun da na yi kandin shi yasa kuma yanzu ba gashi na shigo ba to ai komai ya wuce so ya za a gani ne kana zama buce ki ya tafi da ka tafi kamar mu ita niki a ina godiya na ji abin alheri Allah ya saka da alheri Allah ya bar zumunci wallahi a ce ya za a yi ba rayuwa ba ce amma yanzu ba gashi mun haɗu ba an yi kamar ba a yi misin ɗin juna ba to ya labari ya mutanen garin Allah lafiya lau abu ya haka wai mutanen birni ina kai bari ai birni karshe ce ko ruwan can ka saba a jikinka sai ka canja gaskiya ne abokina ana dan zama yanzu kai inda zaka je can yanda kake dan farin nan na gaya ma sai ya ganka abin da zo ya ga abokina sai dai akwai wani mai fuska biyu da an ka bai rikon amanar yara biyu komai sai musu da niyya biyu da mugun nufin sa'akansu. ka dawo na dawo wallahi umma wai umma dama haka abubuwa suka canja a cikin garin nan umma haka ake shan wahala haka muke fama sabida to umma wai ina dukiyar da mahaifin ya mutu ya bari ne ya an kawo bala ya salwantar da ita gonaki babu kiwo babu
dawa ma ba ɗari aka bari ko rabin kwano ba an dai. Kai amma mutumin nan mugun dan akuya ne. Kai ka ƙara faɗa, kar ka sake faɗa. Ƙanin mahaifin naka za ka dinga gaya wa haka? Kan ƙara jin wannan ba a baka wannan tarbiyyar da muka baka kenan? Shikenan umma ta wuce. Haba. Ni bar na shiga ciki umma Allah baki hakuri Allah ya wuce zuciyarki. Amin amin. Amma na guba mai hana nutsuwa mahaifinsu da kai kuna yan uwa ko da yana rai za ka iya musu garkuwa yau dan babu shi ka saka su a damuwa kai rufe da ciki dukiya ta su kai hawa sannan ka kuma neman musu rayuwa in ka kawar da su kai ma za ka gani Abokina ne a garin ne. haka kana ta zaman jira Da lafiya wallahi Allah gani ne ma ka jima baka fito. wallahi na dan tsaya na karya ne abokina ya a gida Alhamdulillah ka san me yake damun babur din nan kuwa? Piston ne bai yake damun babur din nan. wannan mashin to ai tattar na riga na san shi to amma kai ya kai ka san haka kai da ba aikin ka abokina A yau da gobe ta fi karfin wasa zama da madaukin kanwa ai shike kafarin kai. wannan kuma gaskiya ne abokina to in baka shawara ma da wannan zaman da kake abokina ka zo mu ci gaba mu yi wannan aikin ba Kuma kana ganin zan iya? me zai hana ai kana da basira ga ka fahimci cewa abin da yake damun mashin din nan kuma haka ne ai kana da basira da zaka iya cikin kwana biyu ma zaka iya aikin nan Basira daban fa iyawa daban. kuma abokina me zai gagare ka yanzu ko zuwa gobe zaka iya shirya sai ka zo kawai mu tura da kai inda tunda aka fara fahimta ya abin yake Na fa ya aiki a baya na leburanci kanta da ta fito min amma yan ta saki kafa ta koma. wannan daban wannan in dai zaka yi ka fito da shirin ka gobe kawai mu dora aiki daga inda muka sai tunda na fahimci cewa zaka ci abinci akan wannan hanya Allah sarki rayuwa ya zan yi. Allah ya mana arziki. to amin ya Allah Kusan ta inda arzikin mu yake ba. wannan gaskiya ne Kai. Rabusi. Waye kashe tsohuwar nan? Isa nake son aiki da kai. Isa nake son aiki da kai na san ba wata ne. Isa nake son aiki da kai. Wai dakata. Wai bugu nawa kai mata? ai na gaya ma uguwa da na buga yana duk kawai ta daina aiki Wai daga kashe ta wai me ka samu a gurin ta? wallahi wata waya ce Waya. waya ce ba waya ce Na wayar take. tana hannun idon gari ba Kai gidan gari. Na wayar take. Kai ma matsala ce da ka sai baka ce ta bata da Allah wannan yaran da Allah. Allah da kuma Allah da kuma da Allah. Ka san me kake bi kuwa kuka ce dan Allah malaka ko mana waya da Allah muka ce. Wai wani ma mai makata ce ko kuma mai bai shafawa yake shafawa kai lalle ka ce wannan tsohuwar kadara ce da ita babba amma take wannan yi mutane wannan abu shafa ake ka ce ba mai makata ba ce ta ne oga wanta ne oga ta ne oga wanta kuma kun san kwana biyu bayan da wata waya to bari an ci ala buɗe wannan ai girman ka ai girman ma dai ba dai dan me kuke cewa wancan gayan jajaye ya buɗe mun ita na ga a rufe take ai aka wani kafin musaya kai guda a waro 10 in mai gudan ya yadda ga tsohuwa fitar rabu
ga yaro kake ki a ne oga ko gobe ko ayyuma ni aka wala kafu musaya aiki na baya kwana girman kare aiki na baya kwana Allah ko ya kwana bin da yadda bi sai yayi ni dole girman kare kai abin da nake so in gaya muku da tsoho da tsohuwa da yaro da yarinya duk mutumin da yi gigiwa a gurin bada kuɗi ko wani abu ko wata waya ko kashe shi kashe shi nasarar gani a yi farin gani mai baƙin abokina gaskiya ne abokina ka zama ya sauta abokina a abun kuma hadda zolaya a abokina ka saka kana da kai babu zolaya sai gaskiya a gani nake ne kamar ba zan iya ba da abin da nake gama za ka iya ne za ka iya amma kana ɗaukar abin da wasa gaskiya ne ba mana ya sai rago wannan haka da ni na gama za ka iya kisa na ce ka zo ka jaraba na san za ka iya gaskiya samun gode da wannan hidima da kuke ta yi ba ma kwa gaji Allah ya saka da alkai. Haba Hasina, idan kina min wannan godiyar wallahi haushi nake ji sai in ga kamar ma baki dauke ni yar uwarki ba ta jini, kamar kina nuna min matsayina ne a matsayina taku ba yar uwarku ba, ni kina dauka ta a matsayin bare ne. Wallahi idan kika tona zuciyata yanda nake ji in kika yi min wannan godiya haushi nake ji, da ma zaki hakuri ki daina yi. Sannu zuwa Haris. Mama, sannu ku. Sannu da zuwa. Ina ciki ina ta shara na ji magana ki. wallahi ni na tunanin ma bacci kike yi. Sannu da zuwa. Ya ɗawainiya. Wale saka da an gode an saka da Haba umma ke ma ki daina min wannan godiya, ke ma Hasira ta yi ke ma ki yi, da wanne zan ji? Umma kamar fa matsayin uwata na ɗauke ki, abinda zan wa mahaifiyata ta ji daɗi ke ma zan iya yi miki. Godiya ai ba za ta ƙare ba, Allah shi albarka. Mun gode, Allah ya muku albarka gaba amma na guba mai hana nutsuwa ya aka yi ne Doma da wallahi na ka dan jima baka zo wallahi na ji akwai layi ne gurin na je karba abincin ne akwai layi wallahi ya aka yi ne wallahi Allah mabarkin kudi yau ne na ga na yi mabarki wani ya kawo min gyara ban 3000 shine na saurin fitowa kai abokina ka ce ka fito da kawar dama kenan ai ba wai yin safiya haka ba wai kudin aka ban ba a mabarki ne mafarki kuma a wannan abincin ba kamar zai to gashi nan dai ka abokina abincin ma akwai zafi wallahi sai dai mu bari ya sha iska kawai ya haka yi ne wallahi normal ka san me na dan yi tunani kuwa a sai ka faɗa mu abokina gana ta gaskiya yanzu harkar gyaran nan fa ta dan ja baya wallahi wallahi kaga ba a samu ni kuma gaskiya inda nake ɗawainiya da gidanmu abinda nake samu baya isa ta ma bari in kai musu shine sai na ɗanyi wani tunani ne yanke shawara ba ban sani ba ko abin zai ma daɗi gaskiya nan tafi binni in jarraba sa'a ta binni kuma abokina to ba ka sani abin za ka je birni ban san kowa ba amma cikin hukuncin ubangiji Allah zai dafa mu in Allah yadda ba zan yi sati ɗaya zuwa 2 ba abin ni ban samu a cibin ba ban samu abin da zan tun da kaga dai koyaya ne dai na dan yi karatu ko iya sakandare da na gama to gaskiya zan dan tafi nema ko da dan sana'ar da za ta dan fi wannan kawo alheri gaskiya har ga so ba zan ce maka karkaje ba abokina tun da shi ragon mutum duk inda yake sai ya je ya sauke shi don kuma Allah ya yi cewa wannan zaman da muke a nan muke wannan aikin jaran Allah ba nan ne da zan da kai ka ci abinci ba to wannan Allah ne fi sanin yadda za a yi shi kenan abokina yanzu kana ganin shiga birnin zai yi kuma gashi ba wanda ka sani a birnin in Allah yadda zan samu nasarar gani
a shiga ta alfarma annabi saboda mun riga mun dan yi karatu duk da iya sakandare muka tsaya to amma za mu shiga za mu jarraba sa'a mu ka riga ka ce Allah abokina kuma duk inda mutum abincinsa yake inda yake zai je zai neme shi to ubangiji Allah ya shiga mana lamarin saboda arzikin annabi ma Allah ya shiga mana lamarin na insha Allah ba mu abin da za a yi bayan Allah ya da ba zan jima ba sati ɗaya zuwa biyu insha Allah zan samu sana'ar da zan yi mai kyau a garin in Allah ya ai namiji ba a san shi da tsoro ba wannan gaskiya ne abokina to wani namiji akan nema ai gwarzo ne gaskiya ne abokina to Allah shi ne gane duk masu kuɗin nan da kake jin labarin su a cikin birnin ba garin su bane zuwa shi kuma ya kamata mu to abokina ku ta abinci na mana na san ma da shi iska abokina ka wanke hannun da za ka sa mana hannu haka a haka na fito da shi ba matsala bismillahir rahmanir rahim abokina baka mun wannan ne a wara Na ji da abin da ka faɗa. To ka san da irin tarbiyyar da muka baka. gaskiya ne wannan Saboda haka da inda ka je Allah ya raba ka da sharrin guru. saboda arzikin annabi Muhammadu Allah ya haɗa ka da alherinsu. saboda mutuncin manzon Allah Ubangiji Allah ya sa in ka tafi Allah ya sa kai nasarar gani. a wandan annabi dama addu'a ku umma ai dutse ce insha Allah da kunya Allah yake karban Allah yadda zamu yi nasarar gani za kuma mu haɗu da alkhairai duk wayanda kuma Allah zai sa ba mutanen kirki bane Allah ya nisan Allah ya bada sa'a. To ya a dawo lafiya Allah ya tsare. abun bari in je in dawo umma in sannan dan gama kuɗi maman tuwon ne tunda yunwa yake ji na rage shikenan umma yanzu zan wuce To ka je gidan kawun naka ka yi sallama? gaskiya na je amma ban same shi ba amma na bar wajen mai sallahu A ai kuma gara ka same ku yi sallama ido da ido ya fi. to shikenan ba damuwa insha Allah to bari in je mi sallama sai na dawo yanzu Same ku yi sallama ido da ido ai ya fi ka bas. to ba damuwa bari in a sakamakon aikinka za ka gani. Nasarar gani. gidan ma gidanka ne ba zai shiga ba kenan ko ka karan kofa gida to gidanka ne hana ni shiga tunda gidanka ne tashi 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 kar daga yau sai yau babu kai babu gidana in na ƙara ganin ka wallahi ranka samu kuro sabaci kawo dama tafiya ce zan yi na zo za mu yi sallama tunda na dawo har yanzu babu sana'ar da nake yi kawo sannan ga talauci ya mana katutu sannan gashi ba mu da cinyo ba mu da na gobe ba kuma mai taimakon mu sai Allah subhanahu wataala shi yasa na zo zan ma sallama kawo lokacin da kai niyyar tafiya baka same ni ba sai da ka gama shiri ka dauko jakar ka leda ka yan tsimo karanka a leda zaka tafi sannan a raka maka sallama baka bai da ni koyo ko baka gaya mun zaka tafi sai ka gama kini zaka tafi ko to babu kai babu gidana yawa na hana na gama ko an gaya maka ni ma dan makwacin ne